a nan fa amma fa wallet ne fa kai Allah sa wannan kuɗi ne mana a cikin da nake da bukatun kuɗin nan matsalan kuɗi nake da shi Allah sallan nan ba nan a cikin gida wannan laifin da menene ta samu haba da ma akwai bukatu malam subhanallah malam ya haka ya abu a ƙasa zan ɗauka ka ɗauka ban gane ba naka ne kai naka ne tsuntuwa na yi ba naka bane ba nawo bane malam amma ni da kaiwa riga wani zuwa nan gudu ka ban da ka zo kana tsaye ba na zo na dau abun nan kana gani saboda haka kaga tafiya na kai baka da rabo malam jumana to ko dan 50-50 mammi mana ko kwandala ba zan baka da gida fa abun nan ko cikin kake da shi ko kwandala ba zan baka a cikin wannan zan nuna mun halin malantaka kaga tafiya na masallaci na ni